a karatun da muke na suwar ba kuma ta min hati tabi'in mun yi tabi'in da kafa shi kansa ta kama, kafar ta riɓe, aka so a yanke masa kafa. Matar shi ta ce ba zai yi ku yanke masa kafa ba, shi likitan ya ce za mu ba shi giya ya sha, ya ce shi ba zai sha giya na ta ɗauke masa hankalinsa a yanke masa kafa ba, ya yadda kansa ta cinye mishi jiki gaba ɗaya kuma kansa ta taho gwiwa. Matarsa ta ce idan kuna so ku yanke masa kafa bai sani ba ku bari in ya shiga ya fara sallah. Yaushe? Sai ta ce idan ya yi sujjada tsakaninsa da ubangijinsa yake ganawa, suke magana, duk abin da yake faruwa da shi baya ji. Za a yanke kafa ma bai san an yanke ba saboda a lokacin ya yi sujjada yana ganawa da Allah. Kuma haka shi likitan ya zo da zarto, da shi tabin ya yi sujjada ya sa zarto a kafarsa ta baya wajen gwiwarsa, ya dinga dadira mai zarto, ba irin ne na asibiti da ake da wuta fa, zarto da kasani ana yanka katako. Ya yanke naman, ya yanke kashin, ya yanke kafar, aka ɗauko soyayyen mai aka soye bakin kafar, duk yana ganawa da Allah halin sujjada, wallahi bai san an yi ba. Sai da idan da sallan ya sallama zai gyara zama, juyo kafar da zai sai kafar ta zama dungulmi, sai ya ce me ya faru? Bai san an yanke kafar. Matar ta ce an yanke ma kafa ne kana sallah, ya ce ikon Allah wallahi kuma ban ji ba. Irin sallar mu ba